ina mwi efona aji gugwe kan nyeshani nya sarauta worona eza chonchi etu NUPE alhaji Dr. Yaya Abu Bakar Kunlaya Honorable Haruna Muhammad member ne gikini ya bida south katanya egi majalisa yiminona nama mini kwenye chocho tuchi eza chonchi etu NUPE wato chiroma NUPE dono uwezo foga bagona Jemagbada tonin todim to zaka ngi to nunsa to ba gi to nsaji eza ti wonchi etu enu pe to alaji aya abubakar sefar gainanna la sarauta yadan turaki nu fube ya albarke nu ye eza ti wonchi eji enu pe Ya barke ende jo tulu yesa chimochi dokoza enu pe ya barke dokoza tulu yesa chimochi honorable engineer Muhammad alhaji Haruna dokoza kemaje dan turaki enu pe na bi albarke bagade kangaganchi ndeji mayaki waziri enu pe atochi beza jike anigana kangaganchi eaji to dengi jinya honorable Haruna atochi ugwa yengba fake aniga yau dai muna nan a garin bidda banzo ta ya dan uwan mu amina mu murna game da sarautar da mai martaba e sunu fayya basa na dan turakin nufe fatan mu ubangiji Allah ya sa inda ka zo da lafiya
Ubangiji alamai da kowa gidansa lafiya. Kalle kuma abun da dan latitin na su kullu ju amfani. Ande da wayarin na su koya. Kaga ya su koya rai Paulo na ga sun gwana. Kowui ba. Allah san ya albarka ga wannan abu. Muna ma Edu Tv ba gado ji muna mishi godiya. Da karrama dan uwan mu. Muna mishi godiya. Kuma sai mun dawo godiya. Kamun lokacin na dasu Allah kuma ya kamun lokacin turaki na layo na sokol la la bai albarkar sunupe un la kara wuce wa sai soko kara wuce sokola won go lori sokola rako sokol zon get tabo belafi dan turaki na la honorable jini Haruna na soko abogwa sore soko azuke dabo baba na machin lega ya ci layo na soku waye saba bokoka kamin don ga ta bi lafi da bismillah soku la wani alhamdulillah daji ya esunupe bagoj ni na no la honorable Haruna na jama'a ji mabena soku ga da alheri soku an duru da wula fi Allah na hakika ifai basaran be na soku ji yayi na gwatayan esunupe alhaji abakar yaya na ye gimi eyami na sokola ronin na ya alhaji Haruna wace yi dan turaki nupe na daga nko soko ngabo soko tawon eza choche etu nupe ije busara yi be chono la be a dan turaki nupe na soko ga etu bi alheri bolo bolo na je dan turaki jina mu ci gaba na lawo ga bolo bolo na wen jina to za choche etu nupe le soko ga etu bi alheri mo soko ije etu so ize ya choche be ti so yo mo ci ko bi di na no la be a dan turaki na na mo be ba wo ya la choche dan turaki ma so kwa wa tri o su da sarai etu be so ku be la fi uyu ije mo etu be sai na wa shi la da la bari na no ko to le jama ya she e mo za ida so ko jona re baru na na so ko to ma ba ka na bi o tu ci na so etu be la wala so kwa in a two be mean on Guy Gagan, a Wallace Jamanji, be a Guy Alamarin Sarote, Canonage, Bata, Ichi, two Etsuzuma, Eti Alamarin Jamanjo, Nonga Basokota Batuna. You may jalapa reviewing Ebono, the Gabanala Tishibe, you win and no, Ogali Caliban Jamana, a Cambago, eh? Toze ju won lo tuke ba ben ba na toju lo tuke ba ben pan le na bata kanga ganchin member ne jikini a e kan la fun kata e jimajalisa yi mi no na nga ma yi sha ba yen jimajalisa yi bo na ti daji yen musamma ya e za chin ochi e chin nu pe be sarauta yen dan turaki no la ya ze ni mi ni abo na to e je bo so ko e me je bo e su ni pe na hun le ga kicin nan wani dace wa be probi Haruna na tata cin gona so ide da ndura ga na dokuna ma kawai ide fayin gwan on behalf of the state government just the bata ke ye je bo e sinu be ti kicin nan la honorable engineer Haruna be as dam masani dan to like you know be na to ije bo e mo je bo sai e ube to ga wa thank you so much